A gare ni Aisha kin zama to cikar buri. A gare ni Aisha ka zama to cikar buri. Ganin wuri zauna in baki labari wanda zai sanya ki a zuci ki samu annuri. Na ji Hausawa na cewa magana jari, me kike so zo ki faɗa in baki. Zan iya komai akan ki kar da kiyo mamaki, don a gare ni kyan halayya kin zarce dukan sauran 'yan mata. Na ji na gamsu babu ya kai a zamani, kai ka sa taurari na suka hora kan zane. Ko ina da kifta tilas ne a kalle ni, kai kuni ma sai na masa kayya. Tamkar yadda ka fita ni a kunya, in baka so kuma in dinga kula da kai, haka ne manufata. San ba kya nuna mini raini, duk da soyayya girma na kin bani. Na samu mai kyau ga nasuwa a gare ni, ta zama to 'yar gata. Godiya ga Allah da shi ne mai amsa roƙonmu. Alhamdulillah yau ya biya mana duk bukatunmu. Abinda muka bukata a gare shi ya bamu. Addu'ar da muke yi ta zama babbar jari. Wai me ma ake yi wa fatan alkhairi? Da me ma kuma ya Allah ya bani cikan burin rayuwata. A gare ni Aisha kin zama to cikar buri.